To, ina za ka wanda ba sosai to gaya ina za ni ina Aisha Kano kafin wani uba. ce sani shi ne a baya. Kamar da ya gaya ma duk suna nan ai. Wallahi duk suna nan. Wani uban nan jarumin Nijar kenan. Wallahi ai wannan a Nijar kuɗi ne ɗan kur. A nan da ya gaya kuɗi ne bayan a wanga kuɗi. Jama'a ku tama wa jahilin malami. Ka san ba ganin ka suke ina ba mulaye kira ba mulaye tambayar da ina ba mulaye yace ba zai yi masa ba mulaye yace sosai ina ba mulaye jama'a a cikin yayi fada idan haske ba mana zuwa tam la ilaha illallah wannan ishe kano wannan waka kake son su yi kilif din ne gaba daya tam la ilaha illallah wai wannan kalan babu kwanakin a'a Ishe Kano shi yake son ya raba musu abin da za su yanzu. Ta, me kake so su yi ma Ishe Kano ba ka ga musu ya? Kana ji da haka ko ba aiki shi wallahi gwani ne. Na sani bana. Wannan rawar ba a bashi da wannan kawai. Wani na ji na ce jahilin malami ya ce kai Allah ka su rena mutane wato. Da Allah dan gaishe da masoya a yadda kake sunfa ka tafi wadi. Su gane cewa Jama'a assalamu alaikum ina gaishe da dukkanin mutanen da ke wannan gida. Yawa to wannan kenan a sallama yi to ina son da muryar ka ta sana'a me za ka cika da masoya. Cika ma mana. Wallahi shi ne ga shi nan abin da kullum ba za ka tunanin shi ba ne tun da ba kayan yake sa ba. To amma mu kullum muna gane duk wani comedian da yake shigowa na gidan amma saboda yan kallo bai sa yin costume ba su gane wannan wani ne su zauna ma da shi su ci abinci. To saboda haka ga babulaye kai kuma me za ka ce da masoya a cikin irin sana'ar cin abincinka. Shi sai dai ya ce shinkafa $150. Gaskiya da gaki daɗi na zama ba na zama. Gaskiya ne. Ta idan haske maganin duhu. Ok kun haɗa jimilla ne? Wani abu za ku ɗan yi wa masoya na minti ɗaya amma abu ɗaya zan muku. A'a ɗaya tashi wannan. Gaba ɗaya ku jaruman nan ina son ku hagu waka uban gidana. Kai ne za ka bada background. Tambarin shattiman bare bari baya goyi marayin Allah mun misali waƙar da aka mai ta Allah ka